guys, assalamu alaikum warahmatullah. A yau bidiyon mu na yau zan kawo muku yadda za ka samu kuɗi online ba tare da ka sha wahala ba. Wannan app ne wanda suke so ka dinga gayyatar musu mutane. Duk ka gayyaci mutum 200, mutum 4, mutum 200, mutum 4 15, mutum 7 3,000. Kai tsaye bari mu je direct zuwa bidiyon mu. Bismillah. Don Allah in har ka san yau ne farkon zuwan ka channel ɗin mu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ko da mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Bari mu kai tsaye zuwa bidiyon mu. Ina ɗaya wannan app da zan gwada muku ka riga ka san shi, amma sun yi updating ɗin kayan su ta yanda duk sadda ka gayyatar musu mutane yanzu sun yi updating ɗin shi. Ƙila ka yi yini 6 amma yanzu sun gyara shi. Ga shi nan gurin da ka ga an rubuta Palmpay app, ba sai na tsaya typing ba. Ni kaga na riga na yi downloading ɗin nawa. Ku yi haƙuri, matsalar data ne, matsalar network. Kaga nawa na riga na yi downloading ɗin shi. Ka gani wa'annan duk related app na wa'anda suka ƙunshe shi. Nan kaga Palmpay and reward. Ka gani sai ka fito kawai waje. In ka yi downloading ɗin shi ka fito kawai waje. Ga shi nan Palmpay. Kaga inda aka rubuta Palmpay ba, sai ka shiga. Idan ka shiga ka jira ya buɗe. Idan ka jira ya buɗe, ka ga ma ni cikin shi ma ina da 500 jiki. Yau ina gayyatar mutum 2 na hidda 500 ita ban tsaya wani abu ba. Nan kaga abun ga inda na yi nan. Kaga mutanen da na gayyata, bari in gwada ma. Kaga 500 yau, 3,000 kwanakin baya. Shekaran jiya na yi withdrawing 3,000, yau kuma jiya 500, yau kuma 500. Bari mu yi back in gwada ma. Kaga duk yanda app ɗin yake nan. Kaga nan data bundle, send money, airtime, pay bill, 10 deals, check in, super. Kaga nan inda aka sare part1. Sai ka latsa da part1. Ka jira ya buɗe.